Yanzun nan wata sabuwar dambarwa da rigima ta ɓarke a tsakanin 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda har ta kai ta kawo ga sun illata junansu, sun kashe junansu, wanda a yau ɗin nan muka samu rahoton cewa wannan shahararren ɗan ta'addan da ya addabawa jihar nan ta Zamfara, tare da ta'addanci da kwashe iyalan mutane tare da bugun ƙirji akan cewa babu wani wanda ya kai shi a ɓangaren ta'addancin da yake aiwatarwa. Lallai babu shakka yau ɗin nan an kawo ƙarshensa a wani dambarwa da aka tafka a tsakaninsu, wanda su kansu tawagar da suke jin haushinsa suka kawo ƙarshensa yayin da suka yi mai tara-tara shi da su duka yaransa wanda suka kashe su. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci a shi kansa a Ɓaleru Ibrahim Maidaji lalle ya riga mu gidan gaskiya. Ɓaleru Ibrahim Maidaji dai kowa ya sani shahararren ɗan ta'adda ne wanda ya ƙware wajen kwashe iyalan mutane tare da cinikinsu kamar cinikin dabbobi, wanda kuma ya saba da yi wa iyalan mutane fyaɗe. Sannan kuma ya saba tare da ƙwacewa mutane shanakai da kuma gonaki tare da hana noma a irin ƙauyukan da ya fi rainawa, wanda a daidai wannan lokaci sai rigima ta harƙe a tsakaninsu su biyu 'yan ta'addan, wanda daga bisani aka kawo ƙarshensa. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi wa matuƙar mutane daɗi, mutanen da suke cikin yankin na Zamfara, wanda bayan kawo ƙarshen Ibrahim ɗin da aka yi mai shayi, lallai babu shakka al'amarin ya ƙara dawowa sabo, yanayin yadda waɗansu mutanen suke tunani tare da yaƙini a kansa wajen ganin cewa shi ɗan ta'adda ne wanda ya kasance yana yi tare da ƙwarin gwiwar ganin cewa babu mai iya dakatar da shi. Akan hakan waɗansu mutane suke murna da farin ciki akan yanayin yadda aka kashe shi. Dai kuma ta wani ɓangaren ita gwamnatin Najeriya ta sake ɗaurin ɗamarar yunƙurin siyo kayan yaƙi domin ci gaba da yaƙar 'yan ta'addan ƙasa Najeriyan. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Kannywood One TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika a yau din nan wata sabuwar dambarwa ta harke tsakanin 'yan ta'addan Najeriya yayin da yau din nan suka kawo ƙarshen junansu. Yanayin yadda aka kashe wani guda ɗaya wanda yake shahararre ne kuma gagararre ne a ɓangaren ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin jihar ta Zamfara. Wanda kuma bayan sanarwar da shi kansa gwamnan jihar Zamfaran ya yi akan Bello Turji kan cewa ya kuka da kansa tare da irga ranakun mutuwarsa cewar ya kusa zuwa ƙarshe. Lallai babu shakka sai kuma waɗansu 'yan ta'addan suka rika bayyana da cewa su ma fa shahararrun 'yan ta'adda ne, tunda dai an kashe shi kansa Ɓaleru. Wato dai an kashe Ɓaleru babban yaron Bello Turji, danan kuma an kashe ubangidan Bello Turji Halilu Sububu, danan kuma an kashe irin su Sani Madawa. Daga baki ɗayansu 'yan ta'adda ne waɗanda duk an kawo ƙarshensu a cikin waɗannan dajika. To don haka yanzu akwai sauran 'yan ta'adda da suka rage, wanda a jiyan nan aka kwashe waɗansu maƙudan mutane a cikin jihar ta Zamfara, wanda hakan ya tabbatar da cewa har yanzu akwai ragowar taɓarɓarewar tsaro a cikin arewacin na Najeriya. Haka zalika a cikin jihohin guda uku, jihar Sokoto da kuma Zamfara da kuma Katsina. Dama dai a nan ne aka fi samun taɓarɓarewar tsaron a cikin arewacin Najeriya, wanda kuma a yau ɗin nan sai wata sanarwa ta fita wanda aka yi dambarwa tsakanin 'yan ta'addan ƙasa Najeriya da kuma su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Ma'ana dai ƙura ce ta ɓarke tsakanin 'yan ta'adda da 'yan ta'adda, wanda aka kawo ƙarshen shahararren wani ɗan ta'adda wanda ya addabi ƙasar ta Najeriya, wanda ya addabi yankin na Zamfara, wanda yake kashe mutane yake kuma kwashe mutane, sannan kuma yake wasa da dukiyoyin mutane da kuma rayukan mutanen baki ɗaya, yake kuma zinace-zinace da iyalan mutane, wanda wannan abu shine abin da ya tasa a gabansa tare da alwashi da kuma bugun kirji akan cewa babu wanda ya isa ya cutar da shi ko kuma ya taɓa ƙasan silifarsa ma a cikin irin ta'addancin da yake a tunaninsa ba wani wanda zai iya kawo ƙarshen shi. Lalle babu shakka yana tunanin cewa shine gwaska kuma shine sarki kuma shine mai faɗa a ji, don haka sai yadda ya ga dama zai yi. Lalle babu shakka to yau din nan ɗan ta'adda ɗan uwansa ya kawo ƙarshen rayuwarsa yayin da aka dinga gwabza faɗa. Sai dai dama da muka waiwayo kan al'ummar gari, ko da za mu samu rahoton wani cece-kuce a cikin bakinsu a dangane da wannan lamari da ya faru, sun ce dama dukkanin abubuwan da suka fi faruwa da 'yan ta'addan da suka shahara akan ta'addanci kenan, shine wanda abin da za su dawo suna kashe junansu daga ƙarshe. An ce abin da ka fi ƙwarewa da shi kakan iya mutuwa a kansa. Waɗansu mutanen suna ganin cewa dama duk ɗan ta'adda idan ma har Allah bai kawo sojoji sun kashe shi akan hanyar ta'addancin nasa ba, to fa a cikin 'yan ta'addan 'yan uwansa wani zai kawo ƙarshensa, kuma shi ma wanda ya kawo ƙarshen nasa wataran wani ne zai kawo ƙarshensa daga cikin yaransa. Dama harkar ta'addanci ta gaji haka kuma ta gaji cin amana. A don haka shi dai lalle babu shakka Kacalla Ibrahim Maidaji an kawo ƙarshen rayuwarsa. Haka kuma
zalika dukkanin wani wanda zai ƙara karaɗowa ya ce wai shi wani ne ko menene to fa a jira lokacin mutuwarsa, domin shi ma za a iya samun wani wanda zai iya ja da shi. Lalle babu shakka wannan gaba dai da aka lissafo tsakanin shi kansa Kacalla Ibrahim mai daji ta daɗe tsakaninsa da abokin gaban nasa, wanda sai a yau ɗin nan Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi ikon kawo ƙarshensa, wanda yanzu kuma ya kasance shi ne zai ci gaba da jan tawagar da yake ja a da. Wanda ya kasance dama 'yan ta'addan a cikin wannan lamari haka yake, in aka kashe ubangida to sai kuma su wani ya zo ya ci gaba da jan tawagar wanda aka kashe din, wanda ya kashe din sai ya ci gaba da jan tawagar wanda ya kashe din. Waɗansu za su yi mubaya'a, waɗansu kuma su ƙi, su ma daga ƙarshe a bi su a kakkashe, tunda an kashe ubangidansu to menene abin da ya shaura. Abin da ya kamar shirin fim haka ake yi a Najeriya, sai dai fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana canji na gari a dangane da wannan ta'addanci. Amma fa mutane suna ganin, mu ma muna ganin addu'ar da mutane suke yi akan 'yan ta'adda ita ce wacce take ta kawo ƙarshen 'yan ta'addan a cikin ƙasa Najeriya, wanda ba a lura ba kuma a yi tsammani ba. Ake ganin cewa 'yan ta'addan suna ta zuwa suna kashe kansu, haka zalika ana ta zuwa kuma ana kashe su da sojoji. Abubuwan ya zama abu biyu, sai a bar wa Allah ikon sa, dama shi ne wanda yake yin abin da ya so a lokacin da ya so. Don haka wannan ya zama wajibi mutane mu ci gaba da addu'a akan al'amuran da suka shige mana duhu, wanda a yau din nan kuma muka sake samun sanarwa akan gwamnatin ƙasar Najeriya, wanda ta yi alƙawarin fita waje domin ta je ta siyo makamai, wanda ma har ta sa odar makaman da take so tuni a dangane da ci gaba da ragargazar 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, da ta san cewa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya su ne waɗanda suke wa ƙasa Najeriya zagon ƙasa a cikin al'amura na yau da kullum, wanda ita kuma ko kaɗan ba za ta iya lamunta ta ga cewar ta'addanci ya ci gaba da yin rai a cikin ƙasar ta Najeriya ba, a maimakon zaman lafiya, wanda a yanzu haka da aka fara kashe 'yan ta'addan da aka fara samun zaman lafiya, mutane manoma 'yan yankin Zamfara da kuma Sokoto da Katsina sun fara samun kwanciyar hankali. Sai dai jiya da wata dambarwa ta fashe, wanda aka je aka buɗe wa manoma wuta, wanda suke ci gaba da cire amfanin gonannakinsu, aka je aka fara buɗe musu wuta a cikin gonakinsu, aka kuma kwashi na kwasa. Wannan ya tabbatar da cewa har yanzu ba a samu an tsayar da wannan batarnaƙa ba, shi yasa gwamnatin Najeriya ta sake fitar da sabuwar sanarwa akan cewa ta yadda za a kawo ƙarshen wannan lamari, dole ne sai an shiga siyo makamai daga ƙasar waje. Wannan shi ne abin da kaɗai zai kawo ƙarshen 'yan ta'adda, wanda za su tabbatar da cewa da gaske ake yi, sannan kuma a yi masu dirakku a ritsa su a dajukan da suke, tunda alhamdulillah cikin ikon Allah da nufin sa yanzu an gano inda suke. Abin da ya rage kawai makamai ake so a samu giredai wanda za a iya zuwa a far musu ba tare da ɓata lokaci ba, kuma a kawo ƙarshen su. Yanzu dai abin da gwamnatin Najeriya kenan take da niyyar yi, kuma ta yi niyyar yi, sai dai mu fatan mu a nan wajen Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya cika wa gwamnatin Najeriya burinta akan 'yan ta'addan da kuma kawo ƙarshen su baki ɗaya, domin kuwa ba su da wani amfani a cikin ƙasar tamu ta Najeriya. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mu, ya ci gaba da yi mana mai kyau. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like. Kannywood One TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.